jituwa tsakanin musulmi da musulmi, babu jituwa suna yaƙi, sannan yana zaune a kujerarsa ba zai iya yin yunkuri ya tashi ya nemi ana wannan wato ta'asan da kake yi ba. Hadisi da zan tsaya a wurinsa guda ɗaya, hadisi da aka samu daga Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci a Madina gawa ɗaya ya bayyana a Madina, hankalin Annabi ya tashi. Gawa ɗaya, amma yanzu ka kama rediyo ka ji abin da yake faruwa a gurare. عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال وجد قتيل على عهد رسول الله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ni ne Alhaji Sani Abdulsalam, ni ne kuma ardon gunduman Kidanda a karamar hukumar Giwa a jihar Kaduna. Wasu sun sani a wurin nan, amma wasu kuma ba su sani ba. To gaskiyar labari, ina ma Allah godiya, ina ma kowa da kowa godiya a wannan wuri yanda ba ku kunyata ni ba ku kunyata sauran jama'a ba, tunda aka gayyace ku kuka zo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. a madadin mai girma gwamnan jihar Niger Alhaji Abubakar Sani Bello, ina mai matuƙan godiya ga shugaban wannan tafiya. Dara idan Allah ya kawo shi ba wata zamu, to don Allah ina fata kuma wannan addu'an da Allah ya kawo da bangaren gwamnati da Allah ku dube mu yahe ma juna. Wannan kace wuta baya daga wuta, kowa ya sani sulhu shine komi, kuma sulhu kairu, kowa ya san wannan. Wanda ya ce bai yarda da sulhu ba bai yarda da Allah ba. To don Allah don annabi, ni yaro niki ban san komi ba, amma ina tare da manya ga su kuma kowa ya ganci shi. Oh no.